Abin bakin ciki da ya faru da ni shine na acid da aka watsa ni. Mawaƙi Nura M Inuwa ya bayyana yadda aka watsa masa acid a lokacin da wannan ibtila'i ya faɗa masa a wata hirarsa da suka yi da wasan BBC Hausa a jiya. Hattara gare ku mawaƙa, musamman mawaƙa da ke shirin tasowa a daidai wannan lokaci, musamman hattara ga kawo ɗan sarki, hattara ga Umar M Sharif, hattara ga raran waƙa, hattara ga Abdul Diwal, hattara gare ka Lilin Baba, hattara gare ka menene, hattara gare ka Ado Gwanja da dai sauran mawaƙa. Assalamu alaikum masu sauraro, sannunku da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji batu kuma ko ce firar da aka tattauna da mawaƙin Nura M Inuwa ga yadda bayyana ma BBC yadda idila'in da ya faru da shi a shekarun baya a lokacin da yake tasowa, lokacin da ina karamin mawaƙi kafin girman sa yanzu, irin tuntuɓan da ya haɗa da yi a hanya na kan cewar na watsa masa asar da inda ya bayyana shi a matsayin babban bakin cikinsa a rayuwa. Ku kasance da wannan tasha ta mu ta Zogon Beni 20. Muna roƙon ka da idan yau shine farkon ku zuwa wannan tasha da ku daure ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun tura. Ƙwarai da gaske mawaƙi Nura M Inuwa kowa ya san dai shahararren mawaƙi ne wanda ya kasance lamba na ɗaya a daidai wannan lokaci, duk da cewa a yanzu akwai wasu mawaƙa da ake ganin kamar sun sha kansa, amma kuma wannan maganar ba haka take ba. Duba da in mun duba mawaƙi Nura M Inuwa ko a goben ya buga gangarsa to yana jan gayya ko kuma suka daga masoya da kala-kala a duk inda ka je faɗin Najeriya. Hakan masoya na tare da wannan mawaƙi da cewa ya jima ina jan zaransa. Mawaƙin dai Nura M Inuwa wata fira da suka yi da shi a BBC Hausa ya bayyana dalilin ko kuma ce asalin sirrin bayyana ko kuma ce wasa masa wannan asid da aka yi. Da farko dai mawaƙin ya bayyana cewa salon wasa masa wannan asid ɗin shi dai ya kasance mutum ne mai sauƙin kai, ba kamar yadda mutane suka ɗauki kuma kamar yadda mutane ke kallon wasu mawaƙa da suke da girman kai ba. Shi dai mawaƙin Nura M Inuwa ya bayyana a lokacin sa bai kasance mutum mai girman kai ba, dalilin ma da kuwa har asid ɗin ya bayyana aka watsa masa a daidai lokacin da wasu suka buƙaci ko kuma ce wasu mutane suka buƙaci da mawaƙin Nura M Inuwa da ya zo ya rera musu waƙa kamar yadda ya saba. Mawaƙin da ya saba yana rera mutane waƙa kuma je same ka har inda kake rera maka waƙa. To mawaƙin da Nura M Inuwa ya bayyana wa mutane ya bayyana mana cewa a daidai lokacin da wannan mutane suka same shi, sun same shi ne akan cewar zai rera musu waƙar aure a garin na Abuja. Biyu bayan mawaƙin Nura M Inuwa ya amince akan zai je rera wannan waƙa. Tafiyar mawaƙin ke da wuya dai idan da rakwa matsanta ya ɗau shirinsa akan tafiya garin na Abuja domin ya je aiwatar da alƙawarin da ya ɗauka na ansa kira ga masoyan da zai yi murna musu waƙa. Mawaƙin dai ya cike kusa isa wannan studio da kuma zimmar zai je aika musu wannan waƙa, amma kuma cikin ikon Allah sai aka tare shi har a kai ga an watsa masa asir. Dai bayanin da ya bayyana mana firar da aka yi da shi a BBC. To dai wannan ya ishe sauran mawaƙan masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood ma'ana ya ishe su ayar tamba, kuma ya kamata a ce su duba kuma wannan abu da ya faru da mawaƙi Nura M Inuwa ya kasance babbar wata ayar tambaya ko kuma ce ya zama izina ga guntun mawaƙa masu niyyar tasowa. Ƙwarai da gaske duk wanda shahara da aka ce mutum na da ƙoƙarin dole ka iya samun tuntuɓe a hanyar ka, wanda hima mawaƙin ya ci karo da wannan tuntuɓe. To a ƙarshen na biya mawaƙan Kano shawara ga su kiyaye faruwar irin wannan ko kuma ce ya kamata su yi taka tsantsan domin gudun kitso da ƙwarƙwata.